abokina ka san akan me yasa na kira ka kan magana nan ne sai ba. ka faɗi wace magana kenan? Maganar shirye-shiryen bikin nan kai ni fa anya ba zan canza sheka ba kuwa. Ka canza sheka kamar yaya? Kai ina ni fa yanzu ba kai ni yanzu Aisha kawai nake so. Aisha kuma? Allah Hafsan ko kuma? kai ina ni fa Hafsa ba kala na Ka da zo mun min- ko da ka yake zo ka min san da kawai magana da ba za mu ma ne iya ji kawai nake. Ka zo min da magana da ba za mu iya daidaitawa. Aisha kawai ni fa ga dama Hafsan din nan kawai da ka san kai ma ka san iya wuya kawai da ina manage ne kawai. A'a Hafsa mutum mai kirki ne kuma ni na san ka da ita. Da dawa kun ja ga ta da Ni fa ka gan nan fa na fi son doguwa. gaskiya ban ji daɗin maganan nan da kai ba. Kai ni fa abin da na yanke kawai na riga na yanke kai in ma kana son ta ne kawai ka je ka nime ta ni kawai ba ta yi min ba wannan ni ba tsadi na bane ba ta iya wanka ba ta iya komai magana mai daɗi Yarinya. ba ta iya ba Ga ta da hankali ga sanin ya kamata sannan kuma ga iya wanka. Yarinya fa tana da hankali. kana ta nuna Yarinya fa tana da hankali. Ba. Ha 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 ha!